sharri ba kokonto ba zargi. Aka kawo musu ita nan human right, mijin ya kawo ta yace to shi ba zai gaya wa iyayenta ba zai kuma gaya wa kowa ba, shi ya zo ne ya sake ta ya tabbatar da abu, ta tabbatar da abu, in ta tabbatar ya bata takardarta. Haka aka yi komanda a hotel mako sau 5 yana kama ta a hotel kuma duk ta amsa cewa lalle ta yi. To sai Abdullahi Anka da waɗanda suke jami'ai a gurin sai suka ce mata, ke tunda mijinki ya rufa miki asiri ya ce ba zai gaya kowa ba, kuma ya ce wannan abin ya wuce, shi dai zai sake ki koma gidanku. Da Allah ga shawara, akwai matar da irin haka ta faru tsakaninta da mijinta, aka kawo mana ita nan. Muka tambaye ta shin ta yi alƙawari ba za ta sake ba, mu roƙi mijinta ya mai da ita? Ta ce ta yi alƙawari ba za ta sake ba, mijinta ya mai da ita. Muna gama ki da Allah, tunda asiri ya tonu, ga 'ya'ya kun haifa, ga matsala, za mu roƙe shi ya mai da ke, za mu roƙe shi ya mai da ke, amma muna roƙonki tsakaninki da Allah za ki mana alƙawarin ba za ki ƙara ba? Ta ce ba za ta yi alƙawari ba. Wallahi ta ce ba za ta yi alƙawari ba, kawai za ta ci gaba. Ka duba tsageranci wa Allah da shari'ar Allah mana. Wannan abun fa ba wai labari ba, ga wannan abin ya faru da su a ofis ɗinsu, ga hinan a bayan labulan nan, Malam Abdullahi Anka. Ba wai wani labari ne daga wata duniya aka zo da shi ba.